عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما. بسم الله. To, bismillah rahman rahim. Ga wata malam za mu soma da tambaya, musamman ma tambayoyi waɗanda suka rage mana a satin da ya shige da ba samu shiga ba. Yau da su za mu soma da tambaya ta farko wadda ta fito mana daga hannun wani mai sauraron mu zuwa ga gidan rediyon shi da magaram. Malamin ya ce tambayar shi ta farko yana son ya ji mutum ne yana yin sallah, yana yin azumi, yana yin sadaka, yana yin zumunci, to amma bai san ba kawa'idi, bai san ba aharali, kuma yana shi a radio na cewa addini na shi da wuya in ya karbu. To gaskiya ne shi musulunci, wato duka wani abu da za a yi na musulunci haƙƙi na farko akan mutum haƙƙin Allah shine sanin shi da kuma sanin yadda za a bauta mishi. Idan mutum duk yayi wani zumunci, yayi wani duk aiki na da'a kamar sadaka da kyauta, mutukar bai san ba Allah kuma bai san ba yadda zai yi ba Allah, to duka wannan ayyukan da yake yi na ibada Allah ba za ya bashi baladarsa a lahira. Sharaɗin amsal aikin lada ga musulmi yin aikin Allah daidai karɓaɓɓe, kuma sannan sauran ayyuka na mustahabi da sunna su shigo, kamar su zumunci, su sadaka, su biyayyar uwaye, sai ka ba Allah da farko, tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji da yadda Allah ya sako su, kuma kan nan kai sauran abubuwan ka samu lada. Wannan haka yake. Tambayar malamin ta biyu ya ce yana shi waɗansu malamai na faɗa kamar aljannan namiji gurin mahaifiyar shi, aljannan ya mace gurin mijinta. Yana son ƙarin bayani ana. Wannan haka yake, yadda ka ji shi haka yake cikin hadisi. Annabi ya ce aljannatu ta hata a gadamar ummahata, aljanna a ƙarƙashin digadigan ma'aifa take. Wanda duk yace zai ba Allah ba zai ba uwaye shi, duk aikin da yawa Allah na biyayya Allah ba zai karba ba. Dan Allah cewa ya anishi kurli wa liwalidayk, ka gode mun kuma da uwayenka. Godiya ga Allah dai ka santa yin aikin da'a yadda yace da barin abin da ya hana. Godiya ga uwaye kuwa biyayya da kyautata musu hali. An gane ko? To in ka raba wannan abun biyu, ka ce Allah zaka ba uwaye aikinka, Allah ba za ya karba ba, dan ka nan kabawa nasin alqur'ani da hadisi. Haka nan ita mace dukkan abin da za ta yi na sallah ko azumi na lada ko azumin farilla na ramadana ko salloli na tadawu'i ko zuwa gurin wani zumunci da mata suke yi duka, in dai miji bai yarda ba, in dai miji yana da hushi, dukkan abin da zaki wa mutanen gari aikin banza kika yi, Allah ba zai baki ba lada. Allah ya sa mu gane wannan haka yake. Aljannar mace a hannun mijinta. Tambayar malamin ta uku ya ce ga wata malam, kamar mutum ne ke kwancin arme da matashi, lokacin da ta waye shi kuma zai bukata, nan in ya kwan haka nan yana da wani hakkinta a kan shi. To idan ba ya yi ba wani abu ne daban a wani guri ya zo ya kwanta kuma ita ya barta haka nan, kawai bukata ce bai yayi, wannan bashi da laifi. Daman bi kadarar ragabata ne, shi kwanan arme da mata daidai da bukata ne. Idan mutum bai ya bukata bai ya da zunufi. Amma in ya bar kwanan arman dan ya cuce ta ko kuma ya bakanta mata ciki kurum ba dan ta yi ba wani laifi, to yadda za a mata ukuba in ta kiya shi ma haka za a mishi. Allah ya sa mu gane. Tambayar malamin ta gaba ya ce kamar mutum yana son yarinya ita kuma bata san shi, sai bare ne ma ya mata magani, alhali kuma ya ji malamai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi haka ba a lokacin da ya armata shi na Aisha. Shi ne yake son ya ji in yana da wani laifi. Ina so malamin ya gane Aisha bata ki ba annabi, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama bai ki ta ba, kuma arme da aka musa an musu ne arme na soyayya. Yi wa mace magani dan a arme ta ya halitta in an wa uwayenta shawara, ba dalili bane baka ce ai annabi bai yi ba. Abubuwan da muke wanda annabi bai yi ba su da iyaka, to in annabi bai hana ba ya halitta a yi. Amma abin da za a yi nazari, in mutum zai wa diyar mutum magani ya sanar da uwayenta, zan wa wance magani bayan ka je ka nemi izinin neman arme, ka gabata san ka, in uwayenta sun yarda sai ka roki Allah, in ma ka nemi wani abin ka dai yadda za ta so ka arme ta, mutukar dai in ta so ka ba za ka ta ba, amma da uzunin uwayenta. Wannan shari'a ta yarda, babu laifi. Tambayoyi ne gabaki daya daga malamin man daftar da ke a kanton in unguwar Goje Bugaje, kanton in wato Turmini. Sai kuma tambaya ta gaba, wani malami da bai rubuta sunan shi ba yake tambayar ya ji a cikin wato dabbobi, naman dabbobi da ake amfani da su, wane ne ya halitta wane ne bai halitta ba. Ya ba da karin bayani ne, ya ce kamar naman kare ko wani doki ko wani zaki masu manya-manyan haƙoran. To a musulunci dai naman kare an karhanta shi, an haramta shi haramci
mabayyani, kare haram ne, amma kamar naman zaki, kamar kura, kamar dila, waɗannan an karhanta su. Sai kuma tambayar malamai daga fada ibada sai da sani, in ba sani banza ne, murya bilmari. Abdulaziz Cica tambaye shi ta farko ya ce gawa ta malam, mutumin da zai yi sallah shi ɗaya, bayan ya ƙare sai ya ga za a yi wata sallah ta jama'a, sai shi ma ya je shiga wannan sallar. To cikin ana sallar kuma sai liman alwalar shi ta warware, in ya dawo shi ya kamata ya gyara sallar. To wanda ya yi sallah shi ɗaya, sallah ta farilla kaman azhar, ya kare ta sai liman yazo zai yi sallah da jama'a, ya halitta ya sake bin liman da niyyar nafila ko da niyyar tafawiri ko kuma da niyyar farilla. Idan kuma sallar ka ta ɓaci kana bin liman a cikin wannan halin, to gyara ta za ka yi, ya yadda za ka gyara sallah in ba ka yi ba, duk ɗaya ne, ba za ka bar ta ba a ɓace don saboda ka yi waccan, don a cikin waccan da wannan baka san ba wacce Allah zai ɗauka, saboda haka wajibi ne ita ma ka gyara ta. Tambayar shi ta biyu ya ce mutum ne yana da mata biyu, sai ɗayar ta aihu, to ya ƙaura ɗakin gudar waccan, ya halitta? In wadda ta aihu ta yarda, ya halitta in matanka biyu ɗaya ta aihu, to ya halitta ka koma ɗakin waccan da kwana, amma da izinin mai aihuwa. In ba izinin mai aihuwa ba ta hanawa a zo ɗakin ta a kwana, kuma waccan wadda ba ta aihu ba ita ma a je ɗakin ta a kwana. Amma in mai aihuwa ta yarda, ta ce ka je can ka zamna har ta ƙare wanka, kuma musulunci ya yarda. Amma in musulunci bai yarda ba, haram ne a murɗe mata haƙƙinta dan ta aihu. Dole ne ko da ba za a yi ba amfani da ita kwananta ne, in ta bada kuma ta ce ta dangana sai ta ƙare wanka, kuma wannan musulunci kuma ya yarda. Allah sa mu gane. Tambayar shi ta uku a musulman ga wata malam ya ce ya halitta a wa mata ajnabiyar sallama. To sallama dai, ita sallama daga mata makaruhi ce, an gane ko, dan in kayi sallama amsa za ta yi, ita kumuriyar ta al'aura ce, saboda haka ne sassa shi yafi. Sallama dai a wa maza, mata kuma su wa mata. Wanda ya sallama ga mace kuma ya halitta matar ta karba, amma da rada, ba za ta daga ba murya yadda zai je. Allah sa mu gane, in manisanci a ce. Musamman ga ta malam tambayar shi ta hudu da ita ce ta karshe, mutumin da yake da janaba a jikin shi kuma zai yi wankan juma'a, wanne zai fara yi ci? Wankan janaba da wankan juma'a dukansu ana iya yin sa a wanka daya in aka yi niyya baki daya. Dan wankan janaba wajibi ne, na juma'ar sunna ne, to wanka daya yana isan musu. Allah ya sa mu gane. Sai tambayar Nasiru Amani fada Ekomog tsawon metar 200 da gabacin sai ya je ta biyar. Abin da yake tambaya ce gafarta malam, bayan gaisuwa da fatan alheri, yana jin daɗin wato wannan amsoshin da kuke bada bisa ga addinin musulunci. Tambayar shi ta farko ya ce yana so a sanar da shi ko shege yana iya limanci. Shege yana yin limanci tare da karhanci, amma kuma sallah ta yi in ba sallar juma'a ba ce. Idan mutum ya bi shege sallar azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i, sallah ta yi amma da karhanci, an karhanta limancin shi, amma a sallar juma'a ba a sa shi liman. Amma makaruhi ne a sallar da ba ta juma'a ba, kuma in kun yi sallah da shi kuna bin shi ko da kun shekaru kuna sallah, dan iya shege ba za ku sake sallah ba, dan bin shi sallar makaruhi ne ba haramun bane. Allah ya samu gani. Tambayar malamin ta biyu ce suna son a sanar da su kamar in musulmi yana iya taimakon Kirista a hanyar musulunci ko kuma Kirista yana iya taimakon musulmi saboda Allah. To tunda kace a hanyar musulunci, musulmi sai ya taimaki Kirista a hanyar musulunci, ma'ana dan ya janyo hankalin Kiristan ya zama musulmi. Kun gane ko? In kuma musulmi ya bai kahuri kaman Kirista ya bai musulmi taimako, musulmi yana iya karba ya ci in bai da abinci, amma in kana da wadatar abin da zaka ci, ka nisaci kayansa shine yafi kyau. Allah ya samu gane. Tambaya daga hannun Idi Isa farmasiyan da ke a Gidigir. Abin da yake tambaya yace yana son a bashi haske akan shafa'i da wuturi. Shafa'i da wuturi sunnoni ne na annabi. Annabi yayi su kuma yayi horo da ayi su. Amma wuturi sunna shi ita ce tafi ƙarfi daga ta shafa'i. Allah ya samu gane. Raka'a biyu shi shafa'i, wuturi ko raka'a daya. Bayan Fatiha mutum ya karanta saboda kulliya yayi sallama shine shafa'i. A wuturi kuma ya karanta Fatiha, kul huwallahu zuwa Nasi yayi sallama, ko kuma abin da ya sauka bayan Fatiha in ba a iya ba waɗannan. Allah samu gane. Tambayar malamin ta biyu ga wata malam yace a ƙara musu haske bisa ga nafila, sallar nafila. Sallar nafila ita ma sunna ce daga cikin sunnoni wanda annabi ya horo da ayi, dan sallar nafila da ita ce ake cikawa da abin da ya rage daga cikin sallolin farilla. Ya kamata mutum ya rika yin kokari, dan akwai salloli na nafila waɗanda an yi alƙawarin mai yin su zai shiga aljanna, kamar raka'o'i wanda ake yi kan ayi sallar azhar da bayan azhar, kamar raka'o'i wanda ake yi kan ayi sallar la'asar,
kamar raka'o'i guda 6 ko kuma guda 4 wanda ake bayan sallar magariba. Wannan hadisai sun zo cewa mai yin su za a gafarta mishi kuma a sashi aljanna, khususan ma sallah wadda ake yi bayan sallar magariba raka'a 6 an ce tana da ladal ibadar shekara 12. Allah ya samu gane. Ga wata malam tambayar malamin ta uku, sha fatiha a kirshi ko a kumci ya dace? Duka hadisi ya zo da su, ko da ma wasu littattafan hadisai suna sukar shafa fatiha a huska, amma kuma wasu malamai sun ingantar da shi dan shine sha'i'i kuma shine mashahuri. Ya halitta musulmi ya shafa fatiha a huska, mun gani annabi yayi cikin hadisai. Ko da hadisi yayi ramni ana iya yin aiki da shi in ya zama to cikin faralal aiki ne da kwaɗaya ta zuwa, babu laifi. Allah ya samu gane. Ya ce kuma a bashi haƙƙi a ƙarshe bisa kan haƙƙin makwabtaka. To shi haƙƙin makwabtaka haƙƙi ne wanda yake mai ƙarfi yadda ka san haƙƙin zumunci. Wato shi makwabtaka zumunci ce, zumunci kuma wanda yake Allah ya yi horo da a kiyaye shi kuma a kula da shi. Na ce muku annabi Muhammadu mai tsira da amincin Allah yana cewa ma za la jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwar rasu. Yace jibrilu bai gushe bana mun wasiya da al'amarin makwabta. Annabi yace har sai na tammaci a sannu gado za a bai makwabci, amma ba a ce mu ba a bashi gado. Kenan tsananin ihtimamul lahi bihi, Allah yana da tsananin kula da al'amarin makwabci. An ce mutum in yana so arzikin shi ya yabkata kada ya yarda ya rika cin abinci ba tare da ya taimakawa makwabta ba. Mutum in yana so Allah ya tsawaita kwanukan shi ya sa mishi albarka cikin sana'o'in shi, daidai da miya in ka yi ta roman kwanjam to a aikawa makwabta daidai da gwargwadon abin da Allah ya hore, kar a manta da su. Wannan yana sawa mutum tsawon kwana, yana sa mishi albarka cikin sha'anin shi, kuma yana kare mishi sharri da ribata na shaidani. Farala dai ta kyautatawa makwabta da zumunci ba ta fake ba cikin alkur'ani da hadisai, annabi yana magana a su. Allah ya samu gane. Ga wata malam tambayar dai wani malami da bai rubuta sunan shi ba, yace yana son ya ji bambancin musulmi da mummuni. Musulmi wanda ya miƙa wuya da al'amarin Allah ya safawa musulmi lahiya, bai aibata su ba da baki, bai cuce su ba da hannu, kuma ya aikin da Allah ya ce yadda Allah ya zo da shi a hannun harshen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, shine musulmi. Mumini kuwa imani a zuci ne, ka gane ko? Ana iya samun imani a zuciya ba a yi ba aiki, to wannan imani sunan shi. Amma musulunci shine ya gamu da imani gaba daya. In an ce mutum musulmi ne to mumini ne, amma ba kowane mumini bane yake ya zama shine musulmi. Allah ya sa mu gane. Dan shi musulunci ya tarmanul amla wadda ya gama aiki na biyayya baki daya wanda Allah ya ce ayi. Imani ko aiki ne a zuciya, itikadi ne. Shi ko aikin zuciya ba a ce mutum musulmi sai ya yi aiki na zahiri da gababuwa na waje. Allah ya sa mu gane. Wato kenan sai an yi sallah, an yi azumi, an yi zakka, an yi haji aka zama musulmi. Amma in ka ce na yi imani, kana iya zama mumini mai imani tun kan kai aiki. Kun gane ko? Amma imanin ka bai shigar da kai musulunci sai ka gama da aiki kan nan ka zama musulmi. Allah samu gane. Wato a cikin alkur'ani Allah mai tsarkin zati da daukaka inda yake wa annabi Muhammadu magana ga wasu mutane da suke wa annabi Muhammad alfaharin sun yi imani ba tare da an yi yaki ba da su. Allah ya ce wa annabi kullan tuminu walakin qulu aslamna. Annabi ce musu kar ku ce mana mun yi imani, ku ce mun ba da gaskiya, mun mai kauya. Abin da ake nihi da imani aiki ne a zuciya, abin da ake nihi da musulunci aikin zuciya ya huto waje ya bayyana a gaba. Bayan ka musulunta ka yarda kuma ka tashi kai aiki, shine musulunci. Kenan imanin ka ko da imani ne kamili bai ya zama kamili sai ya samu musulunci. Abin da ake nihi da musulunci a tashi ayi aikin da Allah ya ce ayi, abin da ya hana kuma a bari. Yarda zahiran wa batinan hiyal islamul kamil. Allah ya samu gane. Yawa. Sai tambayar malamin ta biyu, ga malam ya ce sallah ce mai ruku'u 4 sai 3 amma bai tana ba sai bayan ya je gida. Ya kamata ya. Wanda yake da sallah mai raka'a 4 sai yayi 3 yayi sallama, kuma da yayi sallama cikin mantuwa bai tana ba sai da ya je gida ya tana ya bar raka'a guda, to sallar shi ta baci. An gane ko? Anan in yana da alwala sai ya sake sallah, in ko ba shi da alwala sai ya alwala ya sake sallah. Allah ya samu gane. Ya ce kuma cikin sallah dai haka bayan sun kammala sallah sai ɗaya daga cikin mahalarta sallah ya gane kamar limam na da wata najasa haka a jikin shi ko lama to shine ke sojiya ya kamata. Wanda ya gane akwai lam'a a jikin liman ana sallah ta ɓaci. In kwalam a ta jikin liman ba a kare gane ta ba sai da aka kare sallah gaba ɗaya an yi sallama aka ganta, sai a wanke lam'a saboda sallolin gaba, sallar da aka yi ta baya ta yi. Allah ya samu gane.
tambayar wani malami bayan gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku, tambayar malamin zuwa ga tambayoyin addinin musulunci, ya ce yana so ya ji da farko kamar kana aiki a garka sai lokacin sallah ya yi, sai kuma kai kayan da kake aiki da su ka je kai sallah da su, haka nan kaka sallar da su. To kayan da aka yi aiki da su a garka ko ma'aikata kamar garaji, idan kayan babu fitsari a jikinsu ko najasa ko wata dauɗa wadda ta shahi mani ko mazi ko wadi ko bayan gida, suna iya yin sallah. Dauɗa ta jiki kamar jibi da kura bisa hanawa a yi sallah, amma ana so mai sallah ya kula da sallah kayan shi na ibada su zamanto su ne suka yi tsarki daga kowane kaya, dan Allah ce mana ya kuzuzi na takum inda kullu masajidin, ku kama adan ku gurin kowane masallaci. To abinda musulunci yake nufi da ado abinda zaka iya daidai gwargwado, amma kaya wanda aka yi aiki da su na garka ko aikin gona in dai babu wata najasa a jikinsu suna iya yin sallah. Allah ya samu gane. Najasa mai hanawa a yi sallah da ita shine abin da ya huta daga kohohi biyu daga kasanka, ko kuma abin da ya shahi najasa ce kamar giya in ta taba riga ba ta yi ba sallah, ko hutsari ko bayan gida, wannan in sun taba riga ba sa sallah, ko maziyi ko wadiyi ko maniyi, wannan su ne suke hana sallah. Amma dan kura ko jibi ko wani mai ko maski bai hanawa a yi sallah da tuwa. To sai tambayar malamin ta biyu gafata malam yake tambayar akwai wankan janaba da in kayi ba sai kayi aula ba za ka yi sallah da shi. Haka yake. Abin da ake nufi da wankan janaba ko wankan biki ko haila wanda za ka yi shi baka sake alwala ba, wanda ka gabatar da alwala bayan tsarki kan nan kuma kai wankan, kuma da kai wankan har ka kare baka taɓa ba jikinka, to wannan alwala da ka gabatar da ita baka karya ta ba har ka kare wanka kana iya zuwa kai sallah da wankan. Allah ya samu gane. Taba nuna mace wajen kwanan arme ya halitta bai? Ka taba kawai ya isa ko to ya halitta mana inda taka ce ya halitta, amma sha a tsotsa wannan musulunci bai yarda ba da shi, amma bai haramta arme in ba kana karami ba. Sai kuma tambayar da wani malami shi ma wanda bai rubuta sunan shi ba, ya ce kamar tana sai da taba sai yanzu mutane suna cewa da mai sayanta da mai santa da mai siyota duka zunin su daya. Kwarai kwa duka daya ne, babu wani abin da ya bambanta su, duka haram ne. Dan mai saye da mai yi da mai saidawa an ba su yi ba mai sha ba ya sha ba, an babu ita mai sha ba ya san da ita ba ma, sai an sayo ta an kawo. Malamin ya ce wajen tambayoyi dai Allah kara muku hakuri ga wata malam, sunan shi Sule haraka sai da kuɗi da ke a zangunan arewa. Sai kuma tambaya wani malam mai sunan Isufu Adamu da ke a Turmini, abin da yake tambaya ya ce tarihi ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara nawa ya samu matsayin annabtaka? Annabi yana annabi tun annabi Adam yana cikin ƙasa, kakanka annabi Adam tun yana ƙasa ba a busa masa bare, annabi Muhammad annabi ne. Risala ko an bashi risala iya ɗan shekara 40 da haihuwa, amma annabta tun kan annabi Adam a busa mishi rai, annabi ne. Allah ya samu gane. To yace kuma yana buƙatar ƙarin haske bisa kan tafiyar annabi Madina. Annabi tafiyar shi Madina yayi tafiya ne da horon Allah. Allah ya ce ya kaura daga Makka zuwa Madina tare da umarnin Allah. A dalilin kuwa Allah kowane ba annabi mafi yawan su sun yi kaura, kuma kauran nan tasu ita ce take zama kafawar musuluncin a can inda aka kaura din, sai ya samu kuma har ya komo ya rihe inda aka kaura aka bari. Saboda haka Allah ya sa shi ya kaura, ba dan kahurai ba za su iya mushi wani abu. Haka Allah ya sa iya cikin siffofin shi a Taura da Injila, ma'aihar shi Makka, makauratar shi Madina. Wannan haka yake a rubuce cikin a Taura da Injila, yana daga cikin siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake, Allah ya ce ya kaura. Kaura kuma wannan ja'izi ce, mutum ya kaura daga inda musulunci ya ga ba zai yiwu ba ya koma inda za yiwu ya ba Allah, ko yanzu ya halitta. Kuma in mutum ya kaura yana da ladar kaura har kiyama ta tashi. Ga ta malam tambayar malamin da yace cikin sallar magriba ya bar ruku'u ya tafi gaba ɗaya sujada, ya sallar shi take? Wanda ya bar ruku'u inda gangawa ne ya tafi sujada sallar shi ta baci. Sai kuma tambayar wani malami mai sunan Laminu mai shago, bayan gaisuwa da fatan alheri, tambayoyin shi da dama amma muna fatan zai sake rubutawa. Bayan haka cikin tambayoyin shi mun gane guda wanda yace kamar mutumin da yake da niyyar yin arme yana son yarinya zai arme ta, amma kuma uwayen shi bisa amince ba, yaya arman zai? Abin da na gani a nan biyayyar uwaye a bisa haka tun da ba a riga ba aka yi arme wajibi ce, ya kamata tun da uwaye ba sa santa in ma ya kokari ya samu san su in ma ya haƙura, amma mutukar san su bai samu ba
to yana yiwuwa ya zama cikin hushin Allah in ya arme ta, ya kamata ya yi nisa da ita. Allah ya samu gani. amma sun ma ga wata mala tambayar tanko ka isa abinda yake tambaya bisa maganar malamai masu bugan kasa. Tambayar shi ta farko yace ya halitta, ta biyu irin waɗannan malamai ya halitta bi sallah kana karshe ce in haramun ne to a jan hankalin su. To na farko dai abinda annabi ya ce mana sallallahu alaihi wasallama ba wai shi ba mai duba wanda ya je gurin dan dubal kanshi. Annabi ce mana yaman ata arrafan wa saddaqahu faqad kazaba bima ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je gurin mai duba ya gaskata dubar da aka mishi yace ya yarda gaskiya ce aka ga mishi, to ya kaita da alqur'anin da annabi ya zo da shi. To kaka shi mai dubal ha kaga kenan yana daga cikin abubuwa waɗanda musulunci bai yarda da su ba. An ku haka ne ya kamata ku sake limami kawai in ba zai tuba ba. Allah sa mu gane. Tambaya ta gaba wani bawan Allah ke tambaya bisa magana mutum ne yana sallolin nan guda biyar amma bai ya shafi da wuturi. To musulmi dai yake amma ya bar sunna daga cikin sunnonin ma'aiki. Dan shafa'i da wuturi sunna ce wadda annabi bai taɓa bari kuma sahabbai ba su bar ta ba, kuma an yi horo da a yi ta a kowane lokaci mutukar mutum iya da lafiya kamar yadda zai yi sallar farilla haka ya kamata ya tashi ya shafa'i da wuturi. Allah ya samu gane. Ga wata mala sai tambayar Sani Dogo, shi kuma abin da yake tambaya aske gashin gaba ya halitta. Ya halitta kuma ya halitta a cire shi ko kuma a aske ko kuma a cire gashin hamata a aske gashin gaba, haka ya zo cikin hadisi kuma abun horo da shi ne, yana daga cikin addini. Aske gashin gaba sunna ne, yana daga cikin addini. To yana tambayar kuma a rana ɗaya shan rubutu sau uku daidai ne? Kamar yadda ya halitta ka roki Allah sau 3 ko kuma sau 10 ko sau 1000 ka sha rubutu a wuni daidai ne, dan roƙon Allah ne. Dan shi ko roƙon Allah bai da iyaka, daga kwance sai ayi, daga zamna sai ayi, bayan sallah sai ayi, ba ayi ba sallah sai ayi, ko da alwala ko ba alwala. Roƙon Allah ya halitta. A ƙarshe yana son ya ji tsarki guda yayin sallah biyar da shi. Idan mutum ya yi alwala mai kyau cikakka bai karya ta ba har ya yi sallah biyar, sallar ta yi. An gane ko? Taimama ce ba a sallar farilla biyu da ita. In an yi taimama sai dai a yi sallah ɗaya da ita ta farilla, sai in ramuwa ce za ka jeranta. Amma sallah ko raka'a nawa ce ko ta kai sallah 100 in dai alwalar ba ta kare ba duk sallah ɗaya alwala ɗaya sai ta yi su. Allah ya samu gane. Tambaya Laminu abin da yake tambaya kamar mutum ne ya siyo abu a jika da 20 haka ko 120 zai zo ya ma rantsuwa da Allah da ma'aiki a jika da 50 ko 150 ya siyo don ka sayi, ana iya kiran shi wannan da kuɗin riba? Yau shi ne ribar dama, kalma ya rantsai. Yin haka ƙarya cikin farashi shi yake hana dukiya albarka. Ka yi kasuwa kullum kana gurin bara. To wannan ƙaryace-ƙaryacen da ake sawa gurin saye ko gurin saidawa, balantana kuma hal aka kara da rantsuwa. Wanda duk ya yawaita rantsuwa ta banza a cikin al'amarin shi zaka kayan shi basu albarka. Haka kayan kasuwa wanda aka sa riba, Allah yana tafiyar da albarka daga cikin kayan gaba ɗaya su kare. Kamar yadda Qur'ani yake ce mana yamhaqullahu ar-riba wa yurbis sadaqat. Allah yana goge albarka daga dukiyar da aka sa riba kuma ya sa albarka cikin dukiyar da aka yi sadaka. Abin da ake cewa riba ƙarya cikin baikon farashi. Nawa ka sayo? Sai ka ce jikka da 20, kai ko jikka ka saya kuma kake neman a baka riba ko a baka jikkar da 20. To ko jikkar da 20 aka baka haram ka ci. Wannan 20 din da kace cikin kuɗin ka ne ƙarya ce, to ka ci riba. Riba ko tana lalata dukiya. Yar bitar ba tana iya lalata yar goma. Allah ya kare mu. Tambayar lawan malam Yahuza wanda ke a garin malam zuwa ga hilin addinin musulunci, abinda yake tambaya shiga masallaci ka aje radio a gaban ka kai sallah. Iya da muni dan al'ada ce kuma bid'a ne. Abin da ya kamata musulmi in zai shiga masallaci kada ya tafi da wani abin ma da zai mishi kara a ajihu, ko da kuɗi ne an so a ajiye su ko a ɗarme su yadda ba sa yi ba kara. Balantana ka ajiye radiyo kana sallah kana kallon shi kana tunanin in ka kare sallah wata tasha za ka kama, wannan makaruhi ne. Kamata ya a hudda shi waje ko kuma a baro shi a gida kana a zo masallacin. In kuma an riga an zo da shi to ya zama bayan ka inda hali, in ba a ɗauke ba. Yawa inda hankalinka bai ya kan shi har ka kare sallah. Allah sa mu gane. To tambayar malamin ta biyu yace dandana abu ga mai azumi. Idan mutum ya dandana abu yana azumi kamar gishiri in ya tofas ko sukari, azumin bai karewa. Amma in ya haɗiye azumi ya kare. Inda gangam ne yayi kafara yayi qara'i. In kwa da mantuwa ne ɗaya zai rama. Allah ya sa mu gane. Ga wata malam muna tambayoyin Ibrahim da ake kira Ibro da ke a daɗin sarki. Tambayar shi ta farko zuwa ga Reku yace Allah gafarta malam muna so a ba mu karin haske bayani bisa sada zumunta a musulunci, matsayin zumunci a musulunci. Wato zumunci a musulunci abu ne da Allah yake mana horo akan shi.
Allah da kanshi yake ce mu taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda kuke tambayar junanku da girman shi, idan Allah ko a'a dan Allah ko ban dan Allah ko bar dan Allah. Wanda raham Allah ya ce da zumunci, ku ji tsoron zumunci kar ku yanke shi. Kenan zumunci wani abu ne muhimmi, tunda aka yi adafin shi bisa takawa, daga tsoron Allah kuma sai aka tsora cewa a ji tsoron zumunci kar a yanke zumunci. An samu cikin hadisi kamar yadda Muslim ya zo da shi, wani mutum ar-rajulul mu'min as-salihu yazuru akihi lillahi tabaraka wa ta'ala, wani mutum yake ziyartar dan uwan shi dan Allah. A lokacin da yake tafiya hanyar ziyara, ya je ya dawo, Allah ya aiko mishi mala'ika, shi mutumin yace mishi Allah ya ce in gaishe ka, yana son ka kuma ya maka gafara saboda kan san da kake wa dan uwanka. To ka duba ka ga girman mala'ika, kuma an tabbata mala'ika bai ya zawa gurin kowa sai annabawa, amma gashi ya zo gurin mai zumunci, kuma da ya zo gurin mai zumunci ya ce Allah ya aiko shi ya gaida shi kuma ya gafarta mishi saboda san da yake wa dan uwan shi, kuma hadisin Muslim ya zo da shi. Kenan ashe zumunci wani abu ne babba wanda mala'ika ya sauko daga gurin Allah zuwa gurin wani mutum, kuma mutumin ba annabi ba, kuma a cikin hadisi, kuma hadisin sahihi. Kenan zumunci yana daga cikin wani abu wanda yake babba, wanda yake da girma. Yana daga cikin girman zumunci, kaga yana tsawaita kwanuka, ka gane ko, yana yalwata albarkar dukiya, an gane ko, kuma yana shanye albarka ga zuriya, kuma yana sa mutum ya cancanci jin kai a gurin Allah. Kenan zumunci iya daga cikin abu wanda yake mai girma, kamar yadda ka san girma na makwabtaka. Da zumunci da makwabtaka abu ne mai girma a gurin Allah da musulunci. Allah ya samu gane su. Tambayar malamin ta biyu ya ce ya ji ana cewa akwai ƙaryar da in mutum ya yi zai samu lada maimakon zini. To haka ne, amma ita ƙarya duka inda take haramun ce, amma akwai inda ake yin ƙarya a samu wani abin da yake da amfani. Misali kamar yadda Ammar ibn Yasir ya faɗi wani abu daga cikin kalmomi wanda suka nuna kahurci lokacin da 'yan Makka za su kashe shi, amma a zuciyar shi bai yarda ba da kahurcin. Kaga wannan ƙarya ce yayi, amma kuma ƙaryar tashi Allah ba zai kama shi ba da zanufi a kanta. Kamar a gurin yaƙi kahurai suka kama ka, suka ce kai musulmi ne, kace a aini tare da ku nike, to wannan ƙarya ce kai, amma Allah ba zai kama ka ba da zanufi. An gane ko? Banda wannan, kamar annabi Ibrahim Allah ya yarda da shi lokacin da ya sare gumaka na mutanen garin su sun tafi gurin idi kan su dawo, aka tambaye shi man fa'ala haza bi alihatina ya Ibrahim, qala bar fa'alahu kabiruhum haza, wane ne aikata wannan guguma kan makai Ibrahim? yace a babban su ya aikata wannan, fasaluhum in kanu yadda ku ne, yace ku tambaye su in suna magana, kuma alhali Ibrahim dishin shi ya aikata abin. To in irin wannan ƙaryar ce musulmi zai yi saboda ya karya banna ko kuma ya kare musulunci ko ya kare kanshi, a inda ya gani in ba ƙaryar ba za ya huta ba, to a nan gurin Allah yana iya gafarta mishi zunubin, amma ban ce malada za a bashi, ana dai iya gafarta masa zunubin ƙaryar. Allah ya samu gani. Tambayar shi ta uku da ita ce ta ƙarshe, a ina ne mamu ke tashi bai a cikin sallah, wato babu kabara? A inda mamu suke tashi ba kabara, inda mamu ya tar da liman ya yi raka'a uku aka yi ɗaya da shi, zai tashi nemo uku sai ya tashi ba kabara. Sai ya zo ya tar da liman ya yi raka'a uku aka yi ta hudu da shi, ka gani ko? Ai kaga uku ta yi saura, to anan ba kabara zai tashi. Kenan dai in ka tar da mara, ma'ana an yi ɗaya da kai ko kuma an yi uku da kai, to in ka tashi za ka ciko sauran sallar ka kurma, anan baka tashi da kabara. Inda kake tashi da kabara inda aka yi biyu da kai sauran biyu, to anan da kabara za ka tashi sai ka ce Allahu akbar, illi mai ce assalamu alaikum. Ko wata sallah haka take, in dai mutum ya tar da daidai yayi sauran daidai sai ya tashi da kabara. Sai dai kamar sallar magariba, sai ya zamanto ka zo ka tar da liman a raka'a ta biyu, aka yi ta biyun da kai aka yi ta uku, kaga an zamana an yi tahiya sauran guda, anan hallau da kabara zaka tashi, dan ita a biyu ake zama kuma a ciko ta uku a yi sallama. Allah sa mu gane. Muna shaida ma Abdullahi Situ da ke a zangon Dutse, tambayar shi ta farko ba mu gane ba kwarai, ya sake aiko wata, amma tambayar shi biyu yace kamar mace ce saboda jinin haira ko na biki ta tsaye da azumi, to kuma wajen ramu ba ta yi ramu ba, har wani sabon azumi ya zo, ya za ta rama wancan? In ta kai kowane azumi, in dai lahiyar talau ta shekara ba ta rama ba, da azumin da ta kai sai ta bada mudannaba ɗaya. In biyu ne in ta kai ta bada mudannaba biyu, kowane ɗaya in ta kai ta bada mudannaba, kowane ɗaya in ta kai ta bada mudannabi. Haka hakkin rama azumi yake ga kan dukkan musulmin da shekara ya ta komo bai rama ba azumin bara illahi shilau. Amma wanda ba shi da lafiya bai samu ba dama annaba ne ya zo,
to wannan in ya rama ba zai bada ba komi, amma wanda yake lahiyar shi lau yayi sakaki bi rama ba har azumin ya kewayo, to wannan a kowane ɗaya sai an bada mudanna ba ɗaya, Allah samu gane. Ga ta mana sai tambayar Aminu Garba a shekar, tambayar ita ce wai ana iya shiga gaba amma karuwai sallah. To su wanne ne karuwai? Mazinata ko? To ai mazinaci da mace da namiji duk mazinaci sunan shi. In dai musulmi ne kurum, kai liman ina ruwanka da na baya mai suke yi? Kai kar kai zina kai liman ba a bin liman mai zina ba a bin sallah. In dai liman bai zina yan baya ba a ce ba a bincike su liman da Allah, ku rika yin karatu. Kun ji ko? Ba a binciken mamu, liman ake bincike. In liman ya zama cikakken limami bai zina ba ruwanka da karuwai ne a bayanka ko kuma zinata ne, su dai su yi alwala kuma su yi sallah yadda kai. Haka ake so, kuma kai kiransa zuwa tuba, illa iyaka. Ne lokacin sallolin nan jali yayi ayi su yi tashi su sallah sai dai su yi a nan ruhus ko su rika bin liman daga nan ruhus. To wannan rashin girmama al'amarin addini ne. Wani irin game kai ne da ku, kuma menene kuka ajiye a gurin zaman naku wanda ya karhin ba ku tashi ba ku je masallaci kuma kuna yan musulmi. Wata irin hira ce kuke yi wadda ta yi aikin Allah. Yanzu kuna ganin in inda babu liman ne ana sallah ku a iya tashi ku yi. To ina fata dai dan musulmi duk irin abin da yake yi ko rubutun alkur'ani ne, in an ce Allahu akbar kurum ya je wannan rubutun qur'anin yayi sallah kuma ya zo ya yi da sallah. Ita ce abin da aka sauko alkur'anin dan ayi ta, ayi sallah, ayi azumi, ayi zakka, ayi haji. To bai kamata ba balle kuma hirar da take ma kila ta zunubi ce, bai kamata ba wannan hirar ta hana a tayi masallaci ayi sallah a inda ake yin ta. Masallaci ɗakin Allah ne, in ku aka ce Allahu akbar kamar an yi Allah ya yi kiran ku kenan. To in Allah ya kiran ka kake zuwa sai ka amsa daga inda kake, kuma ya ce ayi kaza ka ce waɗi min daga nan, ka yi da'a, to kaga baka yi ba da'a. Allah ya sa musulmi su kiyaye irin wannan. Yawa. Ga ta malam Udi ma muna shaida mashi ya sake aiko tambayar shi ta biyu, amma ta uku ya ce kamar mahaifan da sun san sarai ɗaya suna da ciki kuma su armama wani a matsayin budurwa. Haramun ne. A'a, ko budurwa ko zawara arme da ciki haram ne. In an ɗarma arman da ciki an kwanta da ciki kuma ya zama taharimu abadan hal abada tsakanin su ba arme. Allah kuma ya ce mana wala yahillu lahunna an yakatumna ma kalakallahu fi arhamihinna in kunna yuminna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce bai halitta ba ga mata su rihe abin da Allah ya halitta a cikin ma'aihuwarsu an sun zamanto sun yi imani da Allah da ranar lahira. Wanda ya imani da Allah bai ya rihe ciki a cikin shi ya ce bai da ciki, kuma bai ya rihe jini bai yi ba al'ada ɗaya biyu uku ya ce ya yi al'ada uku ya arme, wannan haramun ne. Allah ya samu gane. Ga wata tambaya daga mata mai malamin yake tambayar kamar matar da ke dora ma mijinta diya lokacin kwanan arme shine kisan shi hukuncin. To wannan tana cikin tsinewar Allah da tsinewar mala'iku, dan wadda ta ce sai an bata kuɗi bayan an biya sadaki an yi komi kuma ta ce sai an bata kuɗi a yi sunna da ita, to Allah ya tsine mata, mala'iku sun tsine mata, dan abin da ya nuna kenan in ba a bata ba a yi ba. To Allah shi ga tsakanin mu da irin waɗannan matan, kuma Allah ya ba mu ikon nisasa su, Allah kuma ya nisasa su daga mu. Allah ka inganta halin mu, ka inganta halin matan mu, Allah ya kiyaye mu. Daga ne mata man waɗansu malamai na tambayar yan fada hujja, idan mutum ya tarda kamar malamai ko mahaifinsa ko waɗansu lattijawa yakan dakata ya hudda takalman shi, shine yake son ya ji in ya dace haka ya hudda takalman shi ya gaida su. To ai da'a ce kuma ladabi ne. Wane ne kuma ya kamata a wa ladabi bayan Allah da annabin shi da uwa da uba? Sai malamai, daga malamai kuma sai dattawa. Wannan girmama su, girmama addini ne, bin na gaba kuma bin Allah ne. Dole ne a girmama na gaba, amma ko da ka wuce da takalmin ta wurinsu, in ka ga ba za su bata barai, to babu laihi, addinin ka dai bai baci, amma girmama na gaba bai zama wani abu ko kuma ya zama shirka. Dan Allah da kanshi mai girma da ɗaukaka ya yi horo mala'iku da kansu su duka su gaida annabi Adam, kuma mala'ikun suka duka illa Iblis a bawa su takbar, sai Iblis ya kiyaye girman kai, wa kana min al-kafirin, kuma ya zama daga cikin kahurai. Ba komai ba ko yasa aka girmama annabi Adam din, saboda ilimin da Allah ya bashi kuma da hasken annabi Muhammadu da yake jikin shi. In ku haka ne yake sawa a bai mutum girma, to ya halitta a bai na gaba girma. Allah ya samu gane. Sai tambayar Alhaji Abdulsalam Ala Amin, shugaban fada ladabi da ke a tsannu, tambayar shi ta farko, ina so in shi wai da gaske ne gudu yana kare alwala. A'a,
gudu bai karya alwala, amma an karanta tahowa masallaci da gudu. Dan masallaci fada ne ta Allah, ba a shigo shi da gudu. Tahowa ake da nutsuwa da baikon girma. Annabi ya ce mai tafiya masallaci ya tafi da nutsuwa da baikon girma. Abin da ka tarda tare da liman ka sallata, abin da ya tsare maka kuma karama. Haka annabi ya wuce cikin hadisi, Allah samu gani. Tambayar shi ta biyu ce ya wallahi je masallaci suka yi sallar magariba, bayan ya kare sai ya dawo gida ya yi wanka, kamar wanka haka kafin sallar isha. To yana iya komawa alwala shi bata kare bai sallar isha da wannan alwala. To alwala in kai ta kai wanka, yaya za ta yi ta sake yin wata sallah? Ina ga in kai wanka sai ka taba gabanka, wanda ya taba gaban shi ko alwala shi ta kare sai ya sake alwala. Sai kuma tambayar da fada hujja daga mata mai abinda malam Rabiu Tela ke tambaya ya ce idan mutum ya mutu ranar sadakar uku ana iya masa saukar alkur'ani. Kwarai kwa, wato saukar alkur'ani a karanta a ce a bayar da lada ga matacce, ko a yi fida'u, ko kuma a yi sadaka ga matacce, duka wannan ya zo cikin hadisin ma'aiki. An samu cikin sahihu Muslim, sayyidina Abu Hurairah Allah ya yarda da shi, ya ce wani sahabi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fatawa, ya ce ya rasulullahi ufilitat ummi wa inni ahsibuha law awsat la amaratni bis sadaqa afalaha ajrun an atasaddaqa laha ya rasulullah? Qala na'am. Wani sahabi ya zo ya ce manzon Allah uwata ta yi wafati, ya ce amma ina ganin da ta samu izini ta yi wasiya da ta yi wasiya da a mata sadaka. Ya ce annabi tana da lada in na mata sadaka? Annabi ya ce yi. To akwai lada, sadaka an anwa mata ce da lada, an karanta mishi alkur'ani da niyyar Allah ya bashi ladar, kuma ladar tana zuwa. Dan cikin hadisi mun gani annabi da kanshi yayi horo, an ji ya ce iqra'u yasin ala mautakum, annabi yana cewa ku karanta yasin ga matattunku. Ka gani? Haka nan karatun kul huwallahu ga matattu ya zo cikin hadisi. An ce in mutum ya karanta kul huwallahu 11 ga kaburra da zai wuce, Allah yana bashi lada daidai da adadin matattun da suke cikin kaburran, ko su nawa ne. Allah ya samu gani. Ga wata mara sai tambayar Mamman Lawan Sale da ke amuwa, malamin likita ne da ke a garin Majirami, kasar Murya ne. Ya ce ya jana cewa kamar kanan miji kananka yakan iya kashe ma armi, amma kuma kai yake so ya ji kana iya kai maka kashe mina. To a wani guri yake wannan zance? An taba haka? Kanan ka ya kashe maka armi, ai sai ka yarda. Wanka ma bai kashe armanka sai da yardarka. Armanka a hannunka, in ka yarda, ko abokinka ya ce na sake ta saku, ko makwabcinka ya ce na sake ta, in ka yarda amma ta saku. Amma in baka yarda ba mai iya sakin matarka. Saki a hannun miji yake, kuma komai a hannun shi yake, ko da mijin bawa ne. Haka yake, Allah ya samu gani. Yawa. Muna kuma waɗansu tambayoyi guda uku. Tambayar malamin ta farko ya ce ya ji ana cewa bayan ka biya sadaki, in ba biya kyautar uwa da ta uba, arme bai daidaita ba, shine ke sanya shi, ko arme ya lalace, haka ne? A'a, sadaki shine arme. Wannan kyautar uwa da ta uba al'ada ce, amma ba da su ya zamanto al'ada anan. Rishin ba da su kuma yakan kawo ramni da alamar rishin mutunci ga mai arman, kuma yana nuna alamar ruwa. Saboda haka abin da ya kamata musulmi in ya tarda abin da shari'a ba ta hana ba, kuma ba ta yi ba horo da yin shi, to in ya gani rashin yin abin zai bata mishi wani abu daga cikin al'amarin shi, to yin abin yayi tunda shari'a ba ta hana ba. Amma dai sadaki shine arme. Kyautar uwa da ta uba kuma al'ada ce, ko ba a yi su ba arme yayi. Allah ya samu gani. Yawa, tambaya ce daga Rabi'u Sa'idu Titi mai tsada birni. Tambaya kuma ta gaba daga hannun Abdullahi Martaba, yace menene hukuncin matar da mijinta ya tsare ta, kuma uwayenta su ce mata a dole sai ta fita wajen wata sauga ko ta yunwa ko wadda ba ta yunwa ba? To haƙƙin huta da haƙƙin shiga cikin gida da zama da sauransu duka a hannun miji yake. Uwa da uba mutukar an ɗarma arme, komi na mata a hannun mijinta, da ciyatarwarta da tuhatarwarta da komi, da kuma zamanar da ita, ko ba ta uzini ta huta bai hannun uwaye. In ko uwaye suka shiga cikin al'amarin arman ɗiyarsu, suka ce ta huto ba tare da uzinin mijinta ba, to duk abin da ta ɗauka na zunufi a kan sai ki. Allah ya samu gane. Amma ta biyu, waɗansu mutane wai suna cewa wai mutum in yi da tabzi katsinta, in ka je kai ibada da shi, ibada za a raba ta biyu, shi da rabi kai da rabi. Wannan magana ce. Shi dai tabzin tsintuwa a nemi mai shi, ba a ce ba a ja kurum.
in ka tsinci tabzin mutane kal ka je kana ja ka yadda, ka je ka nemi mai shi, inda ka ga taro ka huddo shi ka nemi mai shi kawai, abin da shari'a ta nuna kenan. Amma in ka ja shi kai wurdi, ba wurdin ka bane za a raba ladar a baiwa wancan, a'a wannan lada wadda Allah zai baiwa mai kayan daban, wadda zai baka daban. Allah ba talaka bane ba, Allah bai raba ladar aiki guda ya rabawa mutum biyu. Daidai da sadaka ka baiwa wani ya mika, shi da ya mika lada ga raskai ladar ka daban, an gane ko? Kuma ba tare da shiga cikin ladar sadakar ba za a rage a bada, haka yake. Amma haƙƙin tabzimi shi a nema su kawai, amma an ja shi ba raba lada ba ake, wannan babu shi cikin hadisi. Tambayar Usman Nani baban yara, shugaba na Tatsuniya Club ala kusa bakin burji, abin da yake tambaya da farko yana son ya ji hukuncin mutumin da yake da hali mai abin duniya amma kuma ciyar da iyalin shi abin ya gagara, bai ya so saboda kan duke shi da rabu. To bai dogara ba da Allah, wanda ya dogara da Allah ai Allah ce yi nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu za mu arzuta su iyalin naku kuma mu za mu arzuta ku, ko ai bai kamata ba wanda ba shi ma yana nema ya bada, kakabi akwai kuma zai ki badawa. Rishin ciyatarwa bai yasawa dukiya ta zamna, kuma ciyatarwa ba ta karas da ita. Da yawa ake samun mutum bashi da mace sai mai mace ya bashi kari, kuma aikinsa ɗaya da na mai macen kuma biyansu ɗaya. Ya kamata musulmi in Allah ya bashi dukiya ya bada haƙƙin da Allah ya ɗora mishi, ciyar da iyalansu da tarbiyyantar da su da sanar da su addini, wannan akan uwaye yake. Allah ya samu gane. Kuma an samu cikin hadisi akwai mala'iku guda biyu wanda Allah ya halitta suna addu'a ga masu iyali. Ɗayan yana cewa Allahumma aqaddim mumsikan talfan, Allah ka bai wanda ya rike yake badawa halakar dukiya, wanda ya rike yake ciyarwa Allah ka halaka duke shi. Ɗayan ko yana cewa Allahumma a'addim mumfiqan khalfan, Allahumma a'addim mumfiqan kalfan, Allah ka baiwa mai badawa a ci mayewa abin da ya ci mai damishi, Allah mai badawa a ci abin da ya ci ya mai damishi. Ka gani, saboda wannan addu'ar kadai ya kamata mutum ya dogara da Allah, tunda abin da ka bada Allah zai maida maka, kuma ladar ka tana can. Duk abin da ka bai iyalinka suka ci za a baka lada limki har 3. Ga lada ta daukar wajibi da kai ciyatarwa da take kanka, ga lada ta zumunci, kuma ga lada ta sadaka za a baiwa mutum. Ashe kaga kenan ciyatar da iyali wani abu ne muhimmi wanda yake komi, dan sadakar da ta yi karhi a kowace lada, ta yi kowace lada yawa, abinda ka bai iyalinka suka ci shine ya komi lada. In iyalinka sun koshi kan nan ka huta ka yi kyauta ka yi wani abubuwanka, amma in iyali ba su koshi ba da abin da za ka yi shi cikin kuskure ne za ka yi, tunda ciyar da iyalinka wajibi ne. Abubuwa ko wanda za ka yi sa a titi yana yiwa wani ya zama sunna, wani ya zama mustahabi, wani ya zama haram ma, wani ya zama makaruhi. Ashe ya kamata mutum ya gabatar da aikin Allah a kan shi, shine ciyatar da iyali kan ya shiga gari. Allah ya samu gane. Ga wata mara tambayar malamin ta biyu yace mafi yawa a cikin karkara in mace ta aihu zaka ga ranar suna an dage ta sai bayan washe garin kasa. To abin da Annabi da ya nuna mana ranar suna ranar aihuwa in ta kewayo, in dai akwai rago, akwai komai yadda Allah ya bada izini a yi suna, Annabi kuma ya sanas, to a yi shi 7 kurum. Ba dole bane ba sai kun zamna kun ki zuwa kasuwar suna, kuna iya swatiyar ku ta yi kasuwar ku, haka ya kamata. Allah ya samu gane. Malam ya ce to in abin Allah kiyaye in jaririn ya mutu kamar daren kwana na 8, uban bai shiga hakkin yaron ba? Ya shiga, dan hadisi ya nuna cewa kullu mauludun marhunan bi aqiqatihi, an samu cikin hadisi dukkan ɗa na aihuwa abin jinginawa ne da sunan shi, kenan iya hannu sai an fanshe shi da yanka mishi rago kan nan a saka shi, kuma kai ka yanka ragon har ya mutu, kuma bayan ku an mutu ba a yankawa, kaga kai ka sabawa shari'a kenan. Allah ya samu gane. Tambayar shi ta karshe yace yana so ya ji bayani bisa kan kamar zama da macen aure bayan kun yi arme wasu har sun aihu, da rubuwa ta zo kamar amsar sadaki ya halitta. To akwai inda ya shari'a ta yarda a amshi sadaki ko an aihu 10. Idan matar musulmi ta ce batta yin arme da musulmi ba tare da wani abu ba da ya rage na ciyatarwa ko tuwatarwa, wani abu bai rage ba kuma na addini, sai mace ta ce kawai ta ki batta arme ta fasa, ko aihuwar ku 10 ka samu ta ce ta baka sadakin ka. Amma ko yau ka armi mace kwanan ku 1 ka ce na sake ki, sadakin ka ya ci ko ba ku aihu ba. Wannan aihuwa ba ta hanawa a bada sadaki in mace ta ki bin shari'a.
kuma rashin aihuwa bai hanawa a cinye sadaki in miji ya ce na saki. In ka ce ka saki matarka ko kwanan ku ɗaya shikenan sadakin ka ba abin da za a baka. Allah ya samu gane. Sai kuma tambayar wani malami da ke da kuma liman mai sunan Rabiu Kalla Salai dan kasuwar da ke a bakin kasuwar da kuma liman. Yace bayan gaisuwa da fatan alheri ga wata malam yana so ya shi kama farallar alwala a cikin sallah saboda mutane ba su da damuwoyin alwala haka. To a kula duk wanda bai yi ba alwala ba shi da sallah kurum. Dan alwala farilla ce. Dan Allah da kanshi a cikin Qur'ani ce mana idza qumtumu ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi famsahu bi ru'usikum arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga kenan nassin Qur'ani tunda ya nuna ayi alwala in za a yi sallah duk wanda yayi sallah ba shi da alwala kurun bai da sallah. Kun kura ko? Wa in kuntum junuban fadaharu Allah ya ce in kuma kuna da janaba ku yi wanka kannan kuma ku dora alwala. In ku babu ruwan wanka babu ruwan alwala to shikenan sai a bugi ƙasa a yi taimama a shahi huska a shahi hannuwa kuma a yi sallah. Yin haka farilla ne in mutum ya rage ɗaya daga cikin ukun nan ko ya bar wankan janaba ko ya bar wankan haira ko ya bar wankan biki ko ya bar alwala kuma ga ruwa ko ya yin taimama ya yi sallah haka nan sallar shi ba ta yi ba ita da babu duk ɗaya. Babu wani farilla da za ka nema ka bar alwala ka ce ai dan in samu sallah da liman a ina ka taɓa yi. Bayan ku Allah ya ce idan mutum ila sallati faghsilu wujuhakum zuwa ƙarshen aya ashe kaga babu hali mutum ya ce a dan in samu faralar sallah da liman na bar alwala to baka samu ba komi kai aikin banza. Allah ya sa mu gane. Tambayar malamin ta biye ce shi dai dan kasuwa ne yaya aikin taba sai da taba aiki haram ne. Tambayar ta uku yace yana tambayar gawar ta malam Alarama wai in aka gayyace ku da kuma liman malam zai zo kwarai da inda aka gayyace mu a bisa al'amuran nan na addinin musulunci a zo a mana wa'azi tafsirin alkur'ani ko a karanta mana hadisan manzon Allah ko kuma a tunatar da mu bisa masaloli da ba da amsa kowane guri ne muna iya zuwa insha Allah. Balantana ma an wanda ya ce mu je zai taimaka mana da mota tunda mu ban mu da motar da zamu shiga da kanmu mu je tunda in nesa ne ba ma iya zuwa a kawa amma inda za a taimaka mana da mota wadda zamu je ko da gurin daga nan ya kai agadas insha Allah za mu iya mu je an Allah ya ba mu uzuri. Sai tambayar ta uku ko ta hudu ma rufe shago da saye da saidawa dan zuwa sallar juma ina san malam ya wayo mu kai anan. Allah ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a. Allah ya ce in an yi kiran sallah daga ranar juma'a ku tahi ya zuwa sallar juma'a ku bar ciniki. Wajibi ne farilla ne akan kowane musulmi mai hankali balagagge in an yi kiran sallah na biyu mai shago ya rihe mai kanti ya rihe mai kasuwa ya barta mai noma ya tsaida mai aikin kasa ya tsaya sai an yi sallar juma'a an yi sallama wannan farilla ne. Wannan sallah ta juma'a batta cikin lokuta na kwadago ko kwadago ka dauka aikin wuni sallar juma'a tana kanka mai daukar ka ya san da wannan an kuma bai yarda ba ka gaya mishi ya sani a musulunci lokutan sallah ba a hana musulmi ya tahi ibada a cikin su. Wanda kuma dai ya ciniki ran juma'a bayan an yi kiran sallah na biyu ya aikata haram kuma yana sa dukiyar mutum take albarka ta lalace kuma yana tare da la'anta Allah ya kare mu dan ya bar kiran Allah. Allah ya yi kiran shi yake amsawa ya amsa kiran shaidan dan kasuwa masallacin iblis ce abin da yake ciki ko kayan duniya ne. Allah ya samu gane. Tambayar malamin ta gaba malam an ce wanda ya riga liman kai goshi kasa ba shi da sallah yace to wanda ya riga ladan wa kai goshin kasa ya sallar shi take. To a kula shi dai liman ana so komi liman in mutum zai yi ya bari sai liman yayi. Wanda ya riga liman ikama ba shi sallah ko sallama amma da sauran wasu ayyuka ba a so ka riga liman ko ku yi tare sai yayi kai. Shi kuma ladan shi ma kamar kai ne kare ya komi sai liman yayi amma dan kun yi wani abu tare da ladan sallar ka ba ta baci. Liman ne dai ake so ka bi shi komi ya zama a gabanka shi kuma ladan mamu ne kamar ku. Allah ya samu gane. Ga wata malam sai tambaya daga hannun Hamisu dan Atu wanda yake da kuma liman shi ma abin da yake tambaya kamar mutumin mutum ne wato idan yana shan wani abu ko taba ko wani abu daban can yana iya shi da kanshi ya roƙon Allah sha ko kuma sai dai ba da wani mushi.
yayi roƙon Allah ya sha ko kuma ya roƙi Allah? Yayi roƙon Allah ko ya rubutu ya sha? Sai ya sha mana, sai ya rubutu ya sha kuma sai ya addu'a. Amsa kuma na ga Allah, in ya so ya karba, in ya so ya ke karba ya ce bai ya amsa addu'a Allah la ta ce. Amma yi sai kuma amsa sai Allah ya sani, ya karba ba zai karba ba, Allahu a'lam. Tambayar Isa Bingo tela ne da ke a fada shugulun gordon alalo. Tambayoyin shi guda uku. Tambayar shi ta farko ya ce bayan sallar isha'i raka'a ta ƙarshe sai liman ya ce alhamdulillahi rabbil alamin a bayyane. To kuma can gaba sai ya yi da asirce. Sallah ta yi, dan duk wanda ya bayyana aya ɗaya ko biyu a cikin inda ake asartawa ba kabla babba da kuma sallah ba ta baci, dan kaɗan ne ya bayyana, sallah ta yi. Tambayar shi kuma ta gaba ya ce bisa ga dai abin da ya shafi sallah, mutum ne ya iya dukkan abubuwan sallah amma bai karanta tahiyya ba, ya sallolin shi. Ya bar sunna biyu, zaman tahiyya sunna kuma karatun tahiyya sunna. Wanda ya bar sunna biyu daga gama ko sallar shi ta baci, malamin yayi kokari ya iya tahiyya, in kuma ya gaza ta ya rika kokarin bin liman, kale ya sallah da liman ta rika barin shi. Dan barin karatun tahiyya an bar sunna kuma mai karhi, kuma tahiyyar ma gashi yana yiwa a wata sallar biyu za a bari, ga tahiyya ta tsaka ga ta karshe. Kenan an bar sunna biyu masu karhi kuma kowace da sunna a kashanta. Karatun tahiyya sunna, zaman karatun tahiyya sunna, wanda ya bar su da gangan bashi da sallah. Allah ya samu gane. Wa akwai ramuwar salloli na san dai haka yake ni kamar na nafila wallaha da kuma qiyam Ramadan. A'a, babu ramuwa. Sallar da ake ramawa daga cikin sallolin nafila sai raka'atul fajr. Amma duk wata sallah ta nafila in gari ya waye baka yi ta ba, ta safka daga kanka. Sai raka'atul fajr ce in rana ta yake don rumi ka samu karamata. Amma sauran salloli na nafila in gari ya waye sai dai kai niyyar wata nafilar, baka yi ba niyyar rama su. Allah ya samu gane. Tambayar Muhammad Dayar Sanusi da ke a tudun Aguwa ya ce in mutum ya yi taimama ya tada ikama ko ko bari dai. Sadar da taimama da sallah farilla ne. Ita taimama sharaɗinta ne daga inda aka kare ta sai a ce Allahu akbaru a tada ikama kuma a yi sallah. Dan kai taimama daga nan kuma ka tafi masallaci, kan ka je masallaci ta kare. Sai dai in ka je masallaci ka yi taimama nan take kuma ka shiga masallaci. Wannan yayi, amma ba a yin taimama a yi jiran lokaci, kuma ba a yin taimama a sallaci sallah biyu, sai dai kowace sallah kamar ta taimamarta. Sai dai in ramuwa ce ta sallah ta tare a kanka, ka samu ka yi taimama ɗaya ka sallace su ko sun kai sallah 10. Amma ba ka yi ba taimama ka yi azawar kuma ka tsaya kana jiran la'asar duk ka yi su da wannan taimama, sai dai ita ma la'asar ɗin kamar ta taimama. Allah ya samu gani. Tambayar shi ta biyu, mutum ne ya rola ya nahi masallaci sai ya ji kahin ya je raka ce ɗaya ta ƙarshe ta yi saura, sai ya ruga da gudu ya je samu wannan raka ɗaya. Sallar shi ta yi? Sallah ta yi, amma ya munana dan annabi ya hana zuwa masallaci da gudu. In lokacin tashin hankali ne sai ka tada mutane hankali su wuta da gudu, kaga kai ka bata masa sallah. Kamata yi masallaci a tayi cikin nutsuwa da baikon girma, kada a shiga da gudu. Kun gane ku? Yanzu in ka shigo da gudu suka watse kuma ina amfani shi, kaga kai ka cuce su, ba a shiga masallaci da gudu. Amma sallar ka tayi, amma ka munana. Tahiya masallaci da nutsuwa ake tahiya da baikon girma, ba a shiga hwada da gudu. Masallaci hwada ne ta Allah. Tambayar Hamza mai altebur da ke a tatsuniya kullum ala kwasu bakin burji ya ce in aka saki mace akwai wasu abubuwa haka da ake bata. Kwarai kwa, idan musulmi ya saki matar shi, Allah ce fa matti'uhun alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaru. A ba su wani abu, mai arziki ya bada mai yawa irin na mai arziki, talaka kuma ya bada daidai da gwargwadon shi na talauci. Mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Yin haka baikon amfani ne mai kyau kuma haƙƙi ne ga masu tsoron Allah. In ka saki mace ka bata wani abu, haka musulunci yake so. Ba a sakin ta ba ake haka nan kawai ta tafi ta zauna. Akwai sauran tambayoyi da takardu na goyon baya, tabarkalla ina ji za mu dasa aya a nan, amma akwai tambaya da ta fito daga wani malami bai rubuta sunan shi ba. Ya ce ga wata malam wahayi da ake ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga hannun mala'ika Jibrilu annabi yake samu ko kuwa daga hannun wasu mala'iku Jibrilu ke samu yana ba annabi Muhammad? Jibrilu shine mala'ika na wahayi ga kowane ba annabi, ko da ya karbo daga hannun wani mala'ika daban ya zo da shi gurin wani annabi. Shi dai Jibrilu shine mala'ikan wahayi, dan
wahayin ana samo shi ne daga lauhul mahfuzi zuwa mika'ila zuwa israfila har ya zo gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma dai annabi Muhammadu shi Allah dawam ko sauran annabawa duk wanda aka wa wahayi daga hannun Jibril yake samu. Allah ya samu gane. To ga ta malam muna da takardu su barkalla na goyon baya, duka jama'a sun yi goyon baya gare ku da irin kokarin da kuke kawo bisa ga addinin musulunci. Za mu su godiya kun mun dawon Allah da waɗannan takardu sati na gaba. To Allah ya yarda. To a yau wani jan hankali za ku yi buskan tambayoyin da aka amsa? To tambayoyi dai ina ganin sun fara kyau dan mutane sun fara fuskantar abin da ya kamata su tambaya. Dan mafi yawa da duk tambayoyin da suke suna yin su ne bisa tsegumi akan addinin wani ko al'adar wani ko sabon wani basa ta kansu. Abin da nake so hal abada musulmi yayi abin da zai amfana ko zai amfani dan uwan shi, kale yayi abin da zai zama tsegumi ko kuma tonan asiri ga wani wanda ka gani ba za ka iya ba mishi wa'azi, to yi da shi dan ka bakanta mishi ciki ba zai sa ba ya bar abin da yake yi in sabo ne. Abin da ake so musulmi in ya ga kuskure yayi nasiha, kale yayi abin ta huskar tonan asiri, yayi kiran mutumin yadda kowa zai san shi ne. Abin da nake wa ma kenan. Allah sa musulmi kowa ya kare kanshi kuma ya kare mutuncin dan uwan shi. Musulmi da mutuncin shi da duke shi duka haram ne. Bai kamata ba a keta mutuncin shi ko kuma duke shi. Amma kuma bai halitta ba Allah a gare shi kan aikin sabo a kyale. In kuma za a yi kiran shi zuwa barin koko a yi kiran malami ya waɗi, to a yi yadda mutumin ba zai gane ba cewa shi ne ake wasa gumi, wannan zai sa ya yarda. Amma in ya gane an yi abin ne masa huskar sai gumi, to wannan bai sa wa ya bari. Allah ya samu gane. Sai mu yarda. A yi salati ga ma'aikin Allah 11. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به الوقت وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتحة. الحمد لله. السلام عليكم.